Yusuf ɗaukaka on the kin yi kamar hindiya koko da baturiya da nake yarce na ce kin yi kamar lara mun yi kama ni da kai mun haɗa ra'ayi da kai da nake ni ta haka ce mun yi kama gaskiya. San ki masaukin sana cikin zuciya wacce take min kama da ta tumfatiya ke na kawala kabi ji gangariya magana ta da ke ta yi kamar gaskiya. A kokotaro magana an san shi da hira dan asali magana ta ba mai gyara tunda na ganka na lura da na tsira da gari ya waye na kakewar ka masoyi Kije da ka hatimin ki yana kai rubuce na ka zama hadimin ki ashe kin yi fice kuma ga hankali na bi babbar mace daga jin zuciya ba ta bauɗe miki ba. Kamar hindiya koko da baturiya da nake yarce na ce kin yi kamar laraba. Yaushe zan ga mutane sun gangama taro sun zo su ga auren mu da ni da masoyi da yadda nake so haka za ta kasance da na koma kai na jaddada ra'ayina. Ke ce dai na gani da idona Kai ne dai na sakar wani fina har sirrai sun sarrafa kauna Sabina wazirai da masoyi na dukufa akan sanki kawai ya zammini aiki a kullum na tisa ni ma na dukufa akan san ka kawai ya zammini aiki a kullum na tisa